A'a. To fa. Ga Jatau gwari can an samu wuri kenan. Shi matsaya da shi kenan da ya samu wuri kawai bacci yake. Ba ruwan shi kuma ina ne. Ran zan gani da gwarin zan musuluncin shi na nan. Mara jaraba shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jatau? Ga kana da salati. Auzu billahi. Me ya faru? Ba abin ne ya faru. Kawai ina son ga musuluncin ka ya yake ne. Me ya faru? Ina son ga musuluncin ka ya yake ko ka karbi shi da hannu bibbi ko a'a. Haka ma kana irin ne? Wai ya ga ma kana irin da musulunci una. Ai da na kwana musulunci na tashi a musulunci. Ba wani shege da ya isa ya ture da ni. Allah na ga. Wallahi da na sani annabi Muhammadu na da circi. Duka mutanen shi ma na da circi ba wani shege da zai ture da mu a cici. Gaskiya ne. Ka doka na dena yi musulunci ne una. Na tabbatar yanzu na. Bai na. Aliman ya ce dai ka musulunta ka kara ko ma za ka shiga wuta jami'a. Gaskiya ne wannan. Ko kariya ne? A gaskiya ne liman kai. To ka gani dan nan son koma ma da liman ya ce kare ka koma ma Allah zai kunna ka da ciwo. Gaskiya ne. Shine yasa nan yin hakuri. Amma wallahi ranar da azumi yazo zan yi tafiya zan je kawai mama. A nan zaka yi shi. Wallahi zan yi azumi a gari nan baba. A nan zaka yi. Nan sai da Allah. Ka ga nan ya sa musulunci nan ko? Amma wallahi ti da na zama sawa una. Allah ko azumi yazo ba zai kara ya shaka a gari nan ba. Jatau. Zo mu je gun liman yanzu. Liman na. Mu je gun liman. Me ya dali da liman? Zo mu je gun liman. Liman ne ya takura mu. Zo. Kai. Zo mu je gun liman. Ka gani na ji soro da kai. Ka zo na yi beci na gajin beci na ka zo. Bara kuma baccin ba ne? Jatau. Bara kuma baccin ba kenan. Beci we. San ga liman. Ni de kalma da Allah ina so a duniya. So ne kuma beci. A ce la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ka gan beci. Babu. Ana za ka yi beci. Babu. Dama na zo na ne huta yi beci samu kudi. Kudi bai zo ba an tashe mu de kalma mai dadi a duniya. Ka ga dole a shiga duniya neman kudi da karfi. Gaskiya ne to. A ga da mama Zubi. Zai ci dala na gode. To.